Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wani sabon platform wanda ba sai ka saka kuɗin ka ba, za ka iya samun naira 8,000 a cikin wannan platform a rana ɗaya. So wannan platform yana da matukar amfani sosai. Akwai hanyoyi matakai 2 zuwa 3 inda za ka bi domin ganin ka samu kuɗaɗe free ta wannan platform. So yan uwa a cikin wannan channel ina ganin ba mu taɓa kawo platform wanda za a samu kuɗi free ba, wanda yake da platform ɗin yana da matukar amfani kamar irin wannan. Da haka ku biyo mu cikin bidiyon domin ganin wannan platform. Ok, so yan uwa kamar yau kullum da Allah, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararruwa. Kuna danna ta kai tsaye zai ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanin ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, so kamar yau kullum mun saba mana aje muku link ne a description, so mu kuma link dinmu yana cikin WhatsApp. Da haka za mu shiga WhatsApp mu je mu ɗauko link dinmu, so za mu yi register, kuma register ba ta da wuya kai tsaye. Da kayan register za ka je ka yi dukkanin abubuwan da suka dace, wanda za ka bi hanyoyi. Idan ka ga dama za ka bi hanyar da za ka samu, so da ka gayyaci mutum 2 za a baka naira 1,600, da ka gayyaci mutum 4 za a baka naira 2,000 da yan kai. So wannan hanyar dai tana da matukar amfani sosai. Yan uwa ku bi mu cikin bidiyon kai tsaye. So da farko za mu zo mu shiga WhatsApp din mu kamar haka. Ok, so muna shiga WhatsApp din mu zai bude mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani. So za mu je mu shiga a wurin da muka aje link din mu. Da haka muna zuwa inda muka aje link din mu kai tsaye, za ku ga wannan shine link din da za mu yi amfani da shi, wanda za mu shiga mu register yanzu ba tare da wata matsala ba. Ok, so kai tsaye za mu zo mu shiga link din kamar haka. Ok, so muna shiga link din, zamu jira ya bude muna. Yana bude muna, wannan ita ce cikakken fuskar da zai bude muna. So kamar yadda kuke gani za ku ga bayanai akan wannan platform gashi nan. So wannan platform an dade ana amfani da shi. So wannan platform yana da matukar amfani, kamar yadda kuke gani wannan platform yana da application a Play Store. Da haka wannan platform na tabbata za ku burge ku sosai. Sannan kuma za ku ji daɗin wannan platform sosai. So da haka kai tsaye bari mu je mu register. So na farko abin da za ka yi dan uwa, kai tsaye za ka zo ka saka number wayanka anan, amma banda 0 farko, sai ka zo ka kirkira password. So password ɗinka ya kasance mai karfi, kana iya ka saka password guda 12, sannan kuma kana iya saka password guda 6. Duk wanda ka yi ra'ayi shi za ka yi amfani da shi. Sai ka zo a nan gurin ka maimaita password ɗin. Kana maimaita password ɗin sai ka zo nan gurin da aka sa verification code kamar yadda kuke gani gashi nan. Za ka sa wa'annan code, duk kalan code da suka baka wanda yake nan gurin shi za ka yi amfani da shi a nan gurin. So kana saka kai tsaye sai ka zo ka taɓa register nan gurin. So kana taɓa register zai wuce da kai kamar yadda kuke gani. Za mu zo mu saka number wayar mu kamar haka. Ok, so za mu zo mu saka wannan number waya a nan gurin. So sai dai kada ku sa 0 farko, kamar yadda kuke gani mun zo mu saka number waya, sai mu zo mu kirkiri password a nan gurin kamar haka. So password din koda mun samu na iya canza a can ciki kamar haka. Misali za mu sa muku misali ne kamar haka. Ok, yawa, so kamar yadda kuke gani sai mu zo mu yi confirm password ne a nan gurin. Sannan kuma abun burgewa da wannan platform, kana yin register kai tsaye za su baka kyautar naira 100 a cikin wannan platform. Sannan kullun za su baka wannan ne kyautar naira 100. Kullun za su baka da 24 hours za su baka kyautar wannan naira 100 ta wannan platform. So kamar da kuke gani, idan ka zo wurin da zaka sa wannan code din, ka tabbatar idan da mayan baki ka gani ka saka mayan baki, idan kuma da kananan baki ka gani ka saka kananan baki. So kamar da kuke gani ga sunan yanzu da mayan baki an sa n, an sa 5 kamar haka, sai aka sa n, aka sa f kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, bayan mun cika bayanan mu sun cika yanda ake bukata, number waya misali number waya, sai kuma password, sai confirm password, sai kuma wannan verification code, sai mu zo mu taba register a nan gurin. So muna taba register kai tsaye zaka ga ya wuce da mu, sun ce register sun sifir kai tsaye ya wuce da mu. So yana wucewa da mu za ku ga ya nuna mana wannan fuskar, sai mu zo mu taba confirm kamar yadda kuke gani. Za mu zo mu taba receiving namu. So kamar yadda kuke gani wani mashin ne wanda za su yi muna, wanda kullun za na bamu naira 100 kamar da kuke gani gashi nan. Daily earning 100 kamar da kuke gani. Extra revenue gashi nan 200. So wannan platform yana da matukar amfani, na tabbata zai burge ku sosai.
Okay, so kana zuwa kai tsaye sai ka taba go to ismina ne, so sai ka taba ka dai ci gabar taba har ya kawo ka fuska platform din kamar haka. So zaka ga yana wucewa, zaka dan jira za ya wuce da kai kamar yadda kuke gani gashi nan yana dan ɗauka information da sauransu da waɗansu abubuwa da waɗanda suka shafi platform din. Za ku dan jira, za ku yi hakuri kamar yadda kuke gani gashi nan yana tafiya kai 93% ya kai 100%. sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta confirm gashi nan inda aka rubuta confirm nan kasa. So kai tsaye kana taba confirm zaka jira zai nuna maka wannan fuskar. So kai tsaye kun ga a fuskar da muka nuna muku kowace rana za kana iya samun naira 8,000 ta wannan wurin. Kamar da kuke gani gashi nan sun ce maka receiving now. So kana receiving kamar haka, misali a hanyar farko da zai nuna maka, za su nuna maka cewa za ka je ka tura wa abokanan kallon za su yi rijista da ya ida cikewa naira 8,000 kai tsaye za ka yi withdraw din su ba tare da wata matsala ba. Gashi nan naira 7,000 sun baka naira 7,900 da naira 87. So ana so ka je ka tura wa abokanan ka zuwa 24 hours ya kasance sun yi rijista ya cika naira 8,000 za ka je ka withdraw ba tare da wata matsala ba. So wannan hanyar tana da matukar amfani yan uwa. So ba wannan hanyar kadai ce zaka iya bi domin ganin ka samu kuɗi cikin wannan platform ba. So akwai wata hanya wadda tafi wannan sauki wadda zaka samu kuɗi. Wannan dai muna nuna muku ce domin wannan hanyar ita ma tana da matukar amfani sosai idan kana da mabiya, misali ko a channel ko kuma a WhatsApp ko irin Telegram, ko kuma idan dai a ce kana da mabiya sosai kana da abokan mu'amala, zaka iya ka ɗauki wannan ka je ka tura musu link kawai suna yin rijista ba sai sun yi wani abu mai wani wahala ba dan uwa. Kai tsaye da sun yi rijista zaka ga ana sa maka wannan kuɗin yana cika naira 8,000 kai tsaye za su yi maka za su baka damar ka cire wannan kuɗin. So wannan kenan. Sannan kuma idan kun baka bukata dan uwa kana iya dawowa bayanan, misali kamar haka za nuna maka fuskar a wannan platform kamar haka. Za mu iya dawowa baya kamar haka, misali za mu dan jira su dawo da mu kamar yadda kuke gani. So bayan sun dawo da mu za ku ga waɗansu hanyoyi wanda za mu iya bi domin ganin mun yi amfani da wannan platform. So kamar yadda kuke gani gashi nan sun ba mu kyautar naira 100 nan kamar yadda kuke gani ta yau kenan. Da haka kullum za suna ba mu wannan naira 100 gashi nan kamar yadda kuke gani in comment today gashi nan 100 naira kamar yadda kuke gani nan ma ga naira 100 da suka samu nan. So wannan kenan. Sai abu na biyu wanda za ka bi hanya domin ganin kaya amfani da su, kawai kana gama register kamar haka zaka zo nan gurin inda aka ga downloading application, kai tsaye kana taba nan gurin zaka ga ya wuce daga cikin Play Store wanda zaka iya downloading din wannan application zuwa waya ka kenan. Okay, so mun riga mai downloading din shi, da haka muna amfani da wannan platform. Kai ma zaka iya kaje kai downloading din shi, baya bukatar sai mun je mun ƙara downloading. So sai abu na biyu kamar haka da kuke gani zaka ga inda aka rubuta invite nan gurin. So kamar yadda kuke gani gashi nan kasa. Okay, so kana zuwa kana taba shi kamar haka zaka jira zai bude maka wannan fuskar. Dan uwa bayan ya bude maka wannan fuskar zaka ga bayanai akan wannan platform. So zaka kai tsaye a nan gurin sun ce maka da ka gayyaci mutum biyu za su baka naira 1,600 wanda suka ce gashi nan invite to friend. Zaka ga zaka yi receiving 1/6. So suna baka wannan kuɗin kana zuwa kana gayyata mutum biyu da sun register zaka zo nan gurin kamar yadda kake gani, misali nan gurin inda aka rubuta receiving zaka zo ka taba shi, kana taba shi kai tsaye za su kai ma kuɗin cikin account ɗinka. Wannan kenan. Sannan sai abu na biyu wanda idan ka gayyaci mutum 6 ga inda suka rubuta suka ce inviting 6 friend za su baka naira 4,000 kenan, misali gashi nan kamar yadda kuke gani. So kana kai mutum 6 zaka zo nan gurin sai kai receiving naira 4,000 kamar yadda kuke gani gashi nan gurin. So gashi nan zaka zo ka taba sai kai receiving ya shiga account ɗinka. So shi kuma abu na gaba suka ce idan ka gayyaci mutum 10 gashi nan mutum 18 za ka karbi naira 16,000 wanda zaka zo kai in ba ka yi saving din su, ka yi receiving din su zuwa account ɗinka kamar nan da kuke gani zaka dawo nan sai ka taba ka yi receiving. So wannan kenan. Wannan hanyar tana da matukar amfani. So sai abu na gaba a cikin wannan platform zaka iya zuwa nan gurin kamar yadda kuke gani nan gurin da aka rubuta reward kamar da kuke gani sai ka zo ka taba shi. Okay, so kana taba shi zai bude maka mashin wa'anda zaka iya ka saya mashin kai amfani da su, misali so yawa data mun ya dan tsaya. So zaka ga mashin kala ga sunan wa'anda zaka iya kai amfani da su. So wannan mashin idan ka tara kuɗin ka suka yawa, idan ka ga dama ba ka so kai wuzuru kai tsaye sai ka zo ka sai wannan mashin idan ka ga dama. So kamar yadda kuke gani gashi nan.
su wannan mashin za su na saida mashi naira 3,600 da 4,000 suke saida amma yanzu 3,600 wanda kullun za su na baka a naira 200 wanda can suna baka naira 100 kullun ga naira 200 ka kullun za ka tashi da naira 300 kenan. So idan kuma ka ga dama za ka iya ka zo ka saya wannan na gaba kenan wanda yake naira 16,000 wanda price ne shi 16,000 kamar yadda kuke gani kullun za su na baka 800 da naira 51 wanda ga 100 can za su na baka naira 1,000 ba wani abu kenan. So wannan kenan wannan platform yana da matukar amfani sosai yan uwa, ya kamata ku yi kokari ku yi amfani da wannan platform domin ganin kun mori kudaden kashewa cikin wannan platform. Sai abin da ya shafi a wannan kuma na gaba kamar yadda kuke gani inda kuka team din nan, so zaka iya zuwa nan gurin sai ka taba shi. So kana taba shi dan uwa zai bude maka fuska kamar haka. Shi ma dai duk abin da ya shafi gayyata ne wanda dukkanin mutum daya suka kai register kai tsaye za su sa maka abin da suka baka a cikin wannan gurin. Zaka iya zuwa nan gurin sai kai copy link ɗinka gashi nan kamar yadda kuke gani sai ka tura abokanan ka. Duk mutumin da guda ɗaya da ya register kai tsaye zaka ji percentage ɗinka ya shigo. Sannan kuma idan ya tura mu wani shi kuma ya register misali da na ɗaya da na biyu da na uku dukkan su wanda ya register a ta wannan link in ka tura mutum ya register shi kuma ya tura wani ya register shi kuma ya tura wani ya register dukkanin su za a ba su ka percent din su. So wannan kenan wannan hanya kenan. Su wannan hanyoyin suna da matukar amfani dan uwa, ya kamata ka bi domin wannan platform na tabbata cikin wannan channel tamu ba mu taba kawo platform wanda za ku ji daɗin sosai irin wannan platform ba. Da haka kai tsaye ina shawarta ku da ku je ku register wannan platform. Sai abin da ya shafi nan abu na gaba kamar yadda kuke gani inda aka rubuta mi din nan kamar yadda kuke gani mine kenan, sai ka zo kana iya zuwa sai ka taba shi. So anan idan ka taba zaka ga dukkanin wani information akan wannan platform. So zaka ga abubuwa ne wanda zaka je ka yi. So wannan kenan wannan platform kamar yadda kuke gani zamu iya dawowa baya kamar haka zamu zo zaka ga zai kawo wannan fuskar. So zaka iya zuwa ka saka question and answer. So kana iya zuwa nan ka zaba question and answer saboda matsala ko ka canza waya ko ka wani abu ko kana so ka canza password ɗinka dole zaka buƙaci wa'annan. Misali kamar haka zaka zo ka taba, idan ka taba nan gurin zaka ga ya bayyana kamar haka. Misali zaka sun ce wata is father name, duka dai ga tambayoyi ne wa'anda zaka iya ka zaba nan. Idan ka zaba misali bari mu zabi na farko sai mu sa wata is your father name sai mu zo mu bada amsa nan gurin sai mu taba nan gurin sai mu zo mu rubuta misali kamar haka sai mu saka Garba kamar haka. Okay, su muna saka kamar haka kai tsaye sai mu zo mu taba wannan gurin da aka rubuta set kamar yadda kuke gani. So kana taba kamar haka kai tsaye zaka ga yayi yana dan sace yana sacin zaka kai tsaye ya submit ya wuce da kai. So wannan kenan. So bayan ka riga ka tabbatar da wannan idan ka dawo baya idan kana so ka canza kamar ka canza password ɗinka ko wani abu haka za su yi maka wannan tambayar. Idan su kai maka wannan tambayar kai tsaye da ka ba su amsa za su baka dama ka canza password ɗinka irin nan gurin kamar yadda kuke gani. Sannan zaka je ka saka bayanan bankin ka da duk wani abubuwa da ya shafi information ɗinka wanda kai tsaye da ka tahin withdraw za ka withdraw ba tare da matsala ba. So sai dai wannan platform kai tsaye minimum withdraw ɗin su naira 4,000 ne. Kai tsaye kana kai naira 4,000 za ka iya ka cire. So idan ka samu ma sama da haka duka za ka iya ka cire. So duka anan muka kawo ƙarshe a cikin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo yan uwa da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like sannan ku abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani karu. Da haka mun gode sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.